Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da sake saduwa da mu a cikin sabon bidiyon mu. Tare da ni akwai abokin tattaunawa na Abdulrahman Sudes. Sunana Yusuf Musa Magauri. Yau muna so mu yi magana ne akan wani abu da ke ɗan damun matasan mu yau, ko in ce matasa da 'yan mata duka, akan abin da ya wajaba akan su kan maganan zaman hankali ko wani abu makamancin haka dai. So Malam Abdulrahman, akwai wani abu da ke faruwa ne yanzu zan ce ka gane, wanda ba a ba da hankali a kan shi sosai. Za ka ga so da yawa yanzu namiji ya taso ya fara mallakan hankalin shi, ko in ce ya fara balaga haka, ka gane, amma saboda iyaye ba sa kula sosai, ba sa mai da hankali kan irin wa'innan abubuwan sosai, ka gane, a kan shi balantana har a koya mai idan ka fara balaga a matsayin ka namiji ga irin abubuwan da ya wajaba a kanka da sauransu haka. So ban san ko kana da wani abin cewa akan irin wannan matsalan yanzu da ake samu ba. Na'am, da farko dai abin da zan iya cewa shine gaskiya wannan matsala ta zama kamar ruwan dare, wato ta shafi ko ina da ina. Saboda yanzu matasanmu gaskiya ba su ba da hankali akan ilimi na addini. Ka fahimta? Ilimi na addini za ga an sa matashi islamiyya kawai da ya ga kai irin aji 5 irin, ka gane, kawai sai da yana zuwa ya aji. To daga wannan lokacin da ya kai aji 5 din nan ne ya kamata a fara mai irin wa'annan karatun. Amma to ya da fara karantar da shi irin wannan muhimmancin abubuwan da ya wajaba a kansa a daga lokacin da ya fara mallakan hankalin kanshi. Yawwa, to kuma daga wannan lokacin ya aje islamiyya. Wani kawai za ga ya kama harkan kwallo ko kuma dai ya kama da wani abu harkan gamai, saboda ba a bashi kulawa da ya kamata an kula da yawwa wanda ayiwa. To wannan shine matsala ta. Ai abin da na lura shine ko da ma a kaddara ma bai zuwa islamiyya, ai wannan haƙƙi ne na kamar nake gani akan iya wanda a gida ma ya kamata a ce suna zaunar da kamar yaya, ka gane haka, suna faɗakar da su irin wannan abubuwan sosai. To amma ka san shi yasa iyaye suke sa yara a makaranta, saboda wata zubin gaskiya iyayen Allah ya saka musu da alkhairi, ba su samun lokaci ma na kansu ma su huta. Ka fahimta, balantana har su ce da ko littafi mu karantar da kai ko kuma kaza. Wannan a islamiyya ne ko kuma a majalis na ɗaukan darasi, mutum ya kamata a ce ya samu irin wa'innan ilimin. Saboda yanzu a islamiyya za ga da ka kai irin aji 4 aji 5 za a fara ma littafi da ake ce ma ahalari, wanda za a koyar da kai irin wa'innan abubuwan da a matsayinka wanda ka fara mallaka hankalin kanka, wato shari'a ta hau kanka. Yawwa, wato ka san su. Misali a ce yadda za ka inganta imaninka, yanzu a matsayinka na wanda ya mallaki hankalinsa, dole ne ka san yadda za ka bauta ma ubangiji. Sabida a wannan lokacin an fara ɗaukan ayyukanka, an fara sa masu a mizani. Ka fahimta? Da ka balaga. Yawwa, wato alƙalami ya hau kanka ko shari'a ya hau kanka. Ya kamata a ce dai mutum ya san yanayin yadda zai dinga kaman ko wankan tsarki da sauransu, haka da sallah akan lokaci, yadda za ka yi sallah, duka irin wannan kare sai da za ka yi dai ibada dai gaba daya. Wato matasan mu, ko in ce matasa da su ma 'yan mata, za ga a yanzu ba su ba irin waɗannan muhimmanci, saboda suna ganin wannan abubuwan kamar akwai kunya a ciki. Ka fahimta? Ka san wani abu kuma yanzu nan da ya faɗo mu rai, akwai kwanaki wani bidiyo da na gani akan wata tsohuwa ce ta manyanta sosai. Ka gane, akan ta je wurin wa'azi ne take zaune, sai malamin sai yake magana akan mahimmancin wankan tsarki. Ka gane, sai ita tsohuwan sai yake tambayan matan da ke kusa da ita cewa menene wankan tsarkin nan wai da malam ke tambaya. Subhanallah, ka gane, subhanallah. Kuma ta manyanta, ta tsufa, ta manyanta, ka gane irin abin ayi, ta manyanta, amma ita bata ma san ma menene wannan ba, kuma tana da yara da aure, ka gane, ta manyanta. Ka ga irin wannan abu, to kaga wannan abun masifa ne. Yawa, wannan abun masifa ce wanda maybe ke da an kula da wannan ɗinta tasowanta tun daga kan iyaye, ila sun koya mata wannan abubuwan, ka gane, most especially ma mata su ne ya kamata a ce ana
kamar irin ya zance ja a jiki wannan kai yawa tunda su mata su ne ke zama tare da iyaye sosai fiye da su maza yawa to kaga irin wannan shi ma ai kaman wani matsala ne na'am ka san su kuma maza ka fahimta abin da ya shafi maza iyaye mata ba su jawo su faɗa masu irin waɗannan abubuwan ka fahimta saboda gaskiya iyayen mata sun fi maza kunya amma kuma addini kuma an ce babu kunya akan harka ta ilimi ba kunya a ciki duk abin da ya kamata a matsayinka na ɗalibin ilimi kakka ji kunyan tambaya idan baka san abu ba kada ka ji kunya ko menene ko ka tambaya saboda idan baka tambayan nan ba za ka dinga abubuwa cikin bata baka sani ba wanda kuma a matsayinka na baligi wanda shari'a ta hau kanka ya kamata a ce duk ka san da irin wa'innan abubuwan ita ma mace ta san da irin wa'innan abubuwan ka san su kuma mata iyaye maza gaskiya ba su irin jawo su faɗa musu irin wa'innan abubuwan sai dai su kuma mata iyaye mata su faɗa musu yawa sai kowa da yana ɗaukan wanda ya fi zai iya mai yawa hani ya fi wannan nashi jinsin sosai amma fa gaskiya dai babu finya dai a haika dai ta addini. So yanzu wani sako ne kake da shi ga masu kallon mu kan wannan matsalar? Na'am. Yan uwa idan kuna jin kunyan tambayan iyaye akan irin waɗannan matsaloli ta abin da ya shafi harka ta addini to zaka iya tambayan abokinka kila baka jin kunyan abokinka ko kuma baki jin kunyan kawaiki tunda ba kunya tsakanin abokai ko kawaye babu kunya a tsakaninsu to za ka iya tambayin su in ya sani ko in ta sani za ta faɗa maki idan ba ta sani ba yanzu muna duniya ne na ci gaba abubuwa duk za ka same su a intanet in ka yi sacin malamai za ka iya sacin akan wata matsala da ke damunka cewa ko tambaya ko dai wani abu za ga wani malami magana a kansa za ka iya sacin ka ga bayani akan abun ga malamai na yanzu bila adadin a social media za ka same su sun yi bayani akan irin wa'innan matsaloli wanda ma wata hanya ce wanda za mu samu maslaha a kan irin wa'innan abubuwan da ke damun matasan da kuma 'yan mata. To Malam Abdulrahman mun gode da wannan shawaran da ka bamu kuma da wannan shawaran da ka bamu masu kallon mu. Masu kallo idan wannan shine farkon zuwan ku wannan channel din ku taimaka ku danna mana alamar subscribe da alamar kararrawa domin da mun saki bidiyon mu a sanar da ku. Assalamu alaikum warahmatullahi.